waɗanda da ba su isa su yi magana ba za su zo suna magana. To daga sanda aka fara samun ƙasƙantattu waɗanda 'ya'yan talakawa ne ba su isa su faɗa ba a yi da iyayensu, har aka kai lokacin da juyi ya kai irinsu ne ke da ta cewa, to ku saurari tashin alkiyama. To sai malam zai fassara kalmar ruwai bida din nan, sai ce wa huwa rajulu tafe, shine mutumin da ba kowa ba, yantiqu fi umuril amma, ya rinka saka baki a cikin al'amuran da suka shafi al'umma gaba daya. An fahimta jama'a? Misali jama'a, yanzu da sarakuna ne da masu mulki da gwamnati su suke magana. Yanzu gari na wayewa an ka kama BBC sai ka ji wani talaka shi ma yana magana, ba kowa ba ne. Sai ka ji har danginmu suna cikin riga fulani, sai ka ji ba fulatani ya yi murya America, ku gaya wa Goodluck cewa ba mu yadda da abin da yake son ya yi ba. Kai kana can karshe cikin shanu'i, alamar tashin kiyama ce, shine ma'ana hadisi. Ko kun fahimta jama'a? Mutanen da ba su isa su magana ba ko ina, sai su waye gari yanzu ana jin su. Ko kun fahimta? Wasu sun ce haka ne ma'ana hadisi. Wakila arwaibidatu, wasu kuma aka ce arwaibidatu din tasgirur rabida, wato kalmar rabida ce. To mecece rabida din? wa huwa ra'ir rabid, shine mai kiwon rabid. War rabid kuma alghanam, abinda ake nufi akuya. Walha lil mubalaga, to ruwaibidatu da aka ce to na mubalaga ne. To tasgirin rabida ruwaibida, wato mutanen da suke kiwon kaskantattun dabbobi, har aji su sun zo kuma suna maganganu manya-manya waɗanda suka shafi al'umma. To duk sanda kuka ji haka, to